su wannan kafirai su ne suka kafirta. Me yasa? Yu'allimuna nasa sihir, suna koya wa mutane sihiri. To hatta a duniyar yau duk wani dan tsubbu, dan duba, dan malamin da yake koyar da sihiri arne ne, kafiri ne, mushriki ne, ya bar addinin musulunci. Da wannan aya ta 102 a suratul Baqara. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya fitar, ijtanibus sab'al mubiqat, daga cikin yace ashirku billah, yace was-sihru wa qatlun nafs. Annabi ya ambata laifuka guda 7 yace ku nisance su, suna da halakarwa, suna da hatsari. Daga cikin ce akwai shirka babba, sai ya kawo sihiri, kisan kai, kazafi. Allah ya kiyaye. Sai wala yake cewa hal nusaddiqu al-arrafa wal kahin fi ilmi al-ghaib, shin za mu gaskanta bokaye, wato masu duba? Ka san bokaye kashi biyu ne, akwai wanda yake duban abin da ya wuce a baya, akwai kuma bokan da zai faɗa maka abin da zai faru. To shin idan sun maka bayani zaka gaskanta su? Yace la nusaddiquhuma, a musulunci ba ma gaskanta boka. Bi qawlihi ta'ala, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, a cikin suratul Naml. Allah ya ce ka ce babu wani wanda ya san abin da ke cikin sama da kasa na gaibu in ba Allah ba. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. To ya za yi boka ya gaya maka abin da yake gaibu kuma ka yadda in ba kai jahili ba? To don haka babu wanda ya san gaibu sai Allah.